Tufuka da warwara ce, tufuka da warwara. Tufuka da warwara ce, tufuka da warwara tufuka da warwara ce, tufuka da warwara. Tufuka da warwara ce, mata guda hudu ba su san masutura ba, in ya rufe ta can su sai sun yi bankaɗuwa. Tufuka yake ta yi kullum su kuma na ta warwarewa. Mata guda hudu kowace halin ta bai yi kyau ba, wata na ta yin ƙazanta, wata ko halin ta ɗauke-ɗauke, wata babu nutsuwa, ga wata bata san martabar miji ba. Shi yana ta ƙoƙari domin shi bai yau shirin saki ba. Tufuka yake ta yi amma su kuwa na ta warwarewa. Tufuka yake ta yi su kuwa na ta warwarewa. Tufuka da warwara tufuka da warwara ce, tufuka da warwara. Tufuka da warwara ce, tufuka da warwara tufuka da warwara ce, tufuka da warwara. Tufuka da warwara ce, tufuka da warwara. Tufuka da warwara ce, tufuka da warwara tufuka da warwara ce, tufuka da warwara. Tufuka da warwara ce. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Wace sallama da kai? Kawun Hauwa ne. Kawun Hauwa kuma? Kana nufin dawowa za ta yi nan cikin gida? Da ka ta mana! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wannan shine gyara gagga auzunawa. Ha! Tufuka da warwara. Tufuka da warwara ce, tufuka da warwara tufuka da warwara ce, tufuka da warwara. Tufuka da warwara ce, tufuka da warwara. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ma garba. Ana bari. Ta ruwa. Garba lafiya dai? Wallahi lafiya dai ba da ruwa. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Kaga ka kiyaye fa shan ruwan sanyi da hawa roka. To amma dai ka san tafiya muka yi kuma a bayan mota muka tafi. Amma kai ma dan me zaka dinga hawa manyan motoci? Ka hau karaman mota mana dan ka biya bukatar ka kanka. To ai ka san yanayin tafiyar tamu da yanayin kayan nan dole sai a bayan mota ko ba haka ba. Kuma na san iskar motar nan ce. Allah ya so. Kwana biyu kenan dawowa ta kenan da kwana biyu murar nan ta kama ni kuma na san iskar nan ce. Mado, wai mana Garba lafiya kuwa? Na tambaye shi na ce man lafiya. Yi min banza. Kaga inda abin da ya dokar ba shi ya dokar ba zai yi ba. Wallahi matsalar tsaro ce. Tun tiyariyar na ta shigo na yi tunanin komai zai samu su ta. Amma wallahi tun tiyariyar ta shigo kullum je. Na rasa ina zan sa kaina abin gaba ɗaya biya da ni.
kullum gida ba lafiya, kullum cikin damuwa, kullum cikin tashin hankali. Tun da ta faɗo gidan nan ko da yaushe yadda ka san kamar rura wuta ake a gidan nan. Wai kana nufin dai matsalar nan har yanzu ita ce dai ta ƙi cinyewa tsakaninka da kai da Sa'adatu? Wallahi ta ƙi cinyewa. Kullum da ka ba. Bara dan sa baki. Ni a kawo wautar da gaɓintar abin da ya kamata a yi shi ne tun da ku tafe da rajo kun yadda cewar duk wata matsala ta aure ba a gyara ta sai da yin aure, to ka aure billahi ya wuce gurin mana. Ai abin da ya kamata a yi kira bismillah na barko lafiya. Mana Garba, ka tuna dillali ya fi mutum ne kaci. Yanzu kuma sannan a ce ka aure ta? Kana ganin haka zai haifar da ɗa mai ido kuwa? Shi dai ka ji abin da ya ce. Yawa wanda su bai shawara da shi ba kawai inda kyale shi ne zo yi shawara da kai. So duk shawarar da Mado zai baka, sai addu'a kawai. In yi zo bakin sayin da ka san magana yanzu zo ta fito daga bakin sa baya tauna ta. Kawai tana yunkurowa kawai zaka jafar ta ita. Sai da yake yi. To shi ne yake wannan maganar? Me yasa bai dakata an gama magana da shi ba zai tashi da shi? To abin da zai faɗa ba ya riga ya faɗa ba, abin da ya dame shi kenan. Tun da yana ganin kayi hanyar an ƙara aure to kai ma bari kai shi ma bari yi hanyar da za a ƙara wani auren nan. To, bari mu gani idan wannan shawarar ta sa haka take? To babu damuwa sai mu gani. Allah ya sauke. Addu'a mu dai. Allah ya sauke. Ni dai ina kawo ƙarshen wannan damuwar take da muna gidan. Ma abin ba daɗi ba. Wallahi abin ba daɗi kar ka so ka ga yanda ne. Ko cikin dare tashi nake kawai in zauna ni jigun. Na san me ke min dare. To shi kenan. Babu komai. Amma dai shawarar da zan baka ka ci gaba da addu'a. Ba da mu Allah zai gode ma insha Allah. Nagode ma. Ka nemi tafarnuwa fa. Ka ringa amfani da ita. Ka san gajiji? Gajiji to ka neme shi. Sai ka nemi suka fari da masoro. A haɗa ma a dafa ma. Insha Allah kana sha za ka ringa wannan. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Yanzu dan girman Allah abin da kika dauka a rayuwa ke zai miki daidai kenan. Me dalilin da yasa kika dade? Gidan aure na je. Gidan biki na je. Kuma wai dan saboda na fita ban gaya maka ba dan sata wannan ba hali kenan mutum yayi. Kuma na gaya maka. A wannan mu ne kirjin bikin nan idan ba mu ba biki. Idan ba mu ma auren bayuwa zai yi ba. Gidan aure na je. Dan aure kika ji. Idan na tambaye ki na kika ji shine gidan aure ko ki gara gaya ma. Ki sani ce fa ina da haƙoƙi masu dimbin yawa fa akan ki. Kuma ke ce amana kirjin biki, ke ce ake wa bikin? Kuma da kake ta wani maganan cewa kaga alamun mama na ci na koshi. Shin da na yin nan shi yake damun ka? Saboda na ci na koshi, so kake faɗi na mutu ban ci ba? Je gidan auren kan na ci abinci kake so? To, wata sabuwa. Wai yin tambaye ka mana. Rayuwar aure aka ce maka rayuwar kurkuku ne? Ni kenan bani da sakat, ni kenan ba zan yi rawan gaban hantsi ba lalle kenan kowane abu sai na tambayi umarninka? Ya kamata fa ka gane ni ma ina da yancin da zan yi duk abin da na ga dama. Ina da yanci. Ina da shi. Shi da nake so ki dauka ki bani yana ina nawa. Gaskiya kai hakuri saboda ni ban yi abinci ba wanda lokacin da zan Na wallahi wa ina ne. Wata irin rayuwa ce wannan ne. Ko ina ba daɗi, kasuwa ba daɗi, gida ba daɗi, ko ina ba daɗi. Wata irin rayuwa ce da fuskanta ne da zuciyata. Kasuwa ba daɗi, gida ba daɗi ko? Ba ki sani ba ina da haƙoƙi masu ɗumbin yawa ba a kanki. Kanka ake ji. Hai. Wani haka ne rayuwar aure yake? Wani haka rayuwar aure yake kawai shi kenan wannan wani irin da shi da Allah ya bani. Kai, ina lillahi wa inna ilaihi. Ya biya hana ni rawan gaban hantsi. Ya biya hana ni tsakat ni da gidana ya biya hana. da warwara ce, tafuka da warwara ce.